rayuwa ta ta shiga hadari da zuwan wabari mutuwa ce sanadin rabuwar mu dake ba madari labari za ku ji zan so ku yi tsokaci haduwar mu da Hafsa ce yar yola fara meken jiki mai kyau ba filatena ga kyawun salsala sai dai matsalar guda rayuwar ta akwai ban tausayi wace rana ina tsaye kira na ji kai tsaye zan dubo wayar dan gaske ne ya kira ni a zahiri sai ya ce mini yamke kana ina inda nake na bayyana sai ya ce ka taho studio karka zarce ko ina da zuwa ya sanar da ni ga sace za a yi a birnin yola ne na mawaka kai ma ansa da kai murna na yi zahiri gobe tashi za mu yi asubanci mun kai sai gidan mai dan kare mu yi ni har barci na yi dan aiki na kwana yi dan gaske da shi da hubbi suna hirar su a zahiri yan awanni mun yi sa ga masauki a kusa mun huta kadan hubbi yace ya kamata mu zagaya mu je mu gano gari kafin lokaci yayi sai na ce musu a su je kawai ni ma a baya ina biye dan gaske yace da ni tashi kai dai mu tafi karfe hudu ne wasan na kai da sauran lokaci kajara ta fitar da ni daga motar zahiri wace yarinya na ganta gefen hanya tana tsaye fuskar ce da damuwa tamkar mai ishin ruwa sai na je ni gaban ta salama na yi mata a zahiri amma ba ta amsa ba dan tunani ta yi gaba sai dai na yi da karfi sannan ta amsa min ne a firgice sai na ce mata kin ji ko ba cutar ki zan yi ba na gano fa alamar fuskar ki kamar kwai damuwa ki faɗa mini yar uwa ko da zan taimaka sai kawai na ga kwalla idanun na ta sai na zuba ku saurare mu a kashi ne